Direbobin mota haya suna ɗaya daga cikin waɗanda suke fuskantar matsaloli daban-daban, kama daga matsalar hauhawar farashin man fetur, lalacewar hanya da sauransu. Saboda hakan ne ya sa muka tattauna da wasu daga cikin direbobi sun bayyana mana irin matsalolin da suke fuskanta wajen sana'ar tasu da kuma irin rashin fasinjojin da suke samu wajen tafiye-tafiye duba da yadda man fetur ya tashi gauran zabi. Tsadar rayuwa ta yi yawa, ta sa harkoki ba sa gudana. Sakamakon mu da muke harkar tuki sai ka zo da motarka ka zo ka sa a layi sai mota ta sha da sama da awa 2-3 ba ta cika ba, waɗansu ma sai dai su haƙura da lodin a wannan rana washe gari ka sare, inda yake abinda mutum zai shi da iyalinsa ya zama abin da ya zama, sai dai ubangiji subhanahu wataala ya dafa mana. Kuma muna kira da hukumar su ji tsoron Allah su magabannin su kyautata su gyara ma'amalat, muna kira gare su ji tsoron Allah, inda kowa mutuwa zai sai da su tsoron Allah su gyara. Sun ma fasinjojin sun bayyana mana irin kalubalen da suke fuskanta wajen ƙarin kuɗin motar. Kuɗin mota ya tashi, mutane ba sa iya yin tafiya. Idan kika ga mutum ya fito akan tafiya sai dai da lura wadda ta zama dole a yanzu, amma wannan idan kika bi titi ma sai in mota ta wuce kafin wadda ta wuce aiki ne. Mutane ba sa iya fita zirga-zirga, ta yi tsadar rayuwa ta yi yawa, ba sa iya zuwa ko ina saboda wannan tsadar kuɗin mai. Muna fatan gwamnati ta duba wannan abun, Allah ya sauƙaƙa mana, ita ma ta sauƙaƙa mana wannan. A bangare guda kuma mun ji ta bakin mataimakin shugabar manyan direbobi Jamilu ya yi mana bayani kan yadda suke fuskantar rashin tafiye-tafiye na fasinjoji a wannan lokacin sakamakon tashin da kuɗin mota ya yi. Da in muka fito aiki a nan muna iya yin mota 15, mota 20 haka, amma yanzu mun yi aiki mai mota 7 saboda yanayi na tsadar rayuwa, yanda mai yayi tsada, jama'a kuma yanzu kowa ta abinci yake tafiya, in ba da wani dalili ba wallahi mutane ba sa yi. Amma da ko daurin aure ko ziyara zaki ga mutane har bugun zuwa ake a dauki mota, wani lokacin sai mun nemi motocin ba da zamu ba, amma yanzu ga munan anan wajen, yanzu anan akwai motoci ga su, wasu sun yi kwana 5, wasu sun yi kwana 7, duk bayan da suka ci mota. Da kafin mai yi tsada kudin mota yana kaiwa 2,500, yanzu 4,000 ne zuwa daukar. Hakan ma mu da tattauna da jama'a, amma wasu garejin 5,500 ma ake dauka da Kano zuwa Kaduna. A ƙarshe direbobin sun kira ga gwamnati ta taimaka ta dube halin da suke ciki, ta da musu da tallafin man fetur da ta cire. Hajara Ahmad Muhammad a labaran Rahma.